Rikicin Sudan tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Afirka masu tarin ma'adanai da arzikin man fetur. Dalilin da ya jawo hankalin manyan ƙasashen duniya suka sa musu ido suka rikita ƙasar. Amma mutane na yawan alakanta rashin mutuncin da sojawan ƙasar suke yi musamman a kafafen sada zumunta da Umar al-Bashir, tsohon shugaban ƙasar. Sani da yawa shugabanninmu na Afirka da suka yi yunkurin kafa tarihi da izza ga Afirka. Turawan yamma suna ɓata musu suna, suna gurɓata musu tarihi. Ka ɗauki misali da Abacha Najeriya. A yau masu bibiyan tarihi idan ka shiga tarihin abin da aka rubuta na Abacha, kazanta ne kawai da yarfe aka yarfa mai. Haka ma Gaddafi, a zukatanmu ne kawai muke ganin su a jarumai, amma a rubuce an bata musu suna. Ban ce Albashir ba shi da laifi ba, amma yana daga cikin gwarazan da suka yi shirin yi ma Afirka wani ginshiki, shiri irin na Madika Ture. Albashir ya karɓi mulkin Sudan ta hanyar juyin mulki 1989, shekara 30 yi akan mulki. Akwai abin da ya kamata ku gane, daɗewa akan mulki ba aibu bane. In dai za ka yi mulki cikin salo da izza irin na Putin, ni a guri na ka shekarar 1000. Shi ma salon da ya so yake kenan. A Rasha akwai wasu sojoji da ake kira Wagner, wanda Yevgeny ya kirkira a 2012. Sannan kuma 2013, shekara ɗaya bayan an kirkiri Wagner, Albashir ya kirkiri sojojin Rapid Support karkashin jagorancin Hamitti. Sai dai bambancin Rapid Support da Wagner sojojin kamfani ne, ana ba da su haya su je su yaki ba na ƙasa ba. Su kuma Rapid Support ya kirkire su ne su zama sojojin shi, ya rika sa su yana hana su lulu kenan lokacin suna sojoji kafin su koma 'yan tawaye. Shi a ganin shi ya kirkire su ne domin ya samu cikakken iko. Na biyu, domin garkuwa ga masu yunkurin yin masu juyin mulki. Na uku, zan gaya muku a bidiyo na gaba. Daga ƙarshe abin da ya guda, sojojin ƙasar suka zo suka mashi juyin mulki. Su kuma Rapid Support suka zo suka kamar za su haɗe da su. Al-Burhan shugaba, Hamitti mataimaki. Sun fara tafiya kamar za su tare, daga ƙarshe suka zo suka watse. Kowa ya ja dagan shi. To bayan sun ware suke yakar junansu, babu irin ta'addancin da ba sa yi. Daga Hamitti har Al-Burhan din babu na kirki. Kowa kasuwar bukatar sa ce a gabansa. Akwai sarƙaƙiya sosai game da wannan tarihi, kuma labarin yana da alaka da duk wani tashina da ake yi a Afirka. Idan kuna so mu ci gaba da kawo labaran, wanda bai yi follow ba ya follow, ku yi like, sannan kuma ku sa mana tsokacin ku a comment, sannan kuma ku yada domin ya amfani wasu.